بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمر كلام قوله من بركة نعلمين أبنا تجين حاصرة ko ta ko salati ran ko nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da zakam da sahabi ne lore nan ko ban ban mana na tun tani da ruwan dare ko ko da mun nan barka da dinki ta sal ko mun nan tun ci da wannan bani da so na bani da mal barka cike din sa'a da me ne nan da ta biye nan kenne wa doa ko so yelle mun shin gura doa ko re da ko bene min yi tina mi kan tun kan a gida mu so ma amma na yam ya ya ne yella e o mai mun ni na ana koya wo so ko be mun ni je na biyam sallallahu alaihi wasallam mun ni adin di ga mun tun so mo bu to to re en zem wo ko na ji lor mun na mi wure ko na se ko mun na mi wure ko na ji so mun na mi wure ko na se ko ye ba mo so so do ko je kan ba hay ko na ya ni ma na re ko na ji do ni mu nga ko honna shon wani da na je ka bu na yul hasaba wala ne ran ta turum di kona ma ne fa ye shon to tore ti wini gi an ti su maka ta ke da biyam sallallahu alaihi wasallam ga menti en ko honna on ton to tu ni na tana to yo ye bi bi ru mo fa tana to ni ke mo fa fa do ko honna ko ra kare yi mu ya lu ha wan ka te don ti ke ta kiri ta ba azu ti adam bi ga asumi barku ene sobo munna mi dan tibe wa inta wa ni'matullahi la tusuha ari hana bona sobo munna mi ma amanu ko tondo la amanu mi ton mi mazu e ba tan sobo sai don ko ma ari diga ba hanje munna ko fo ni ni munna ko fo tuba munna ko fo nusi munna ko fo nore munna ko fo nawa nyawo gida fa ya munna mi intan tu nyawo gida fa tema don sa haka ma mu ha ye kiti adin bi sumi sum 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 mita la bar ko rezame ne so bo mun na mu yo ay la nabi sallallahu alaihi wasallam na mu yi ti ko ha to on yi ki yi bi o mu na ma na kare yi ga ye lu ha wa ngata mun so ro do ko re ko pili ga boye ko pili ga nyim bi da ne so mu ma na to tan hake ni nga ya mun na bar ko mu mu nyim la re mu ko be nabi sallallahu alaihi wasallam a wuni ga mece adin bi nyi bida adin bi yushin sha ya ko ba a kingan ta ko sa la bisho ga la ko ma tun tun ma do hawa la kare yi ba a she ka ko wona wona ko shi ta sara ko nyi mi ce shora shora da ko ko sa la bisho ba don sa haka ma mu a ko ma bi ga ma ne ko menga da bi ne ni nga na yi ya ya ra ko yel kan ga me a tun da bayan ya ce ya tun na ni ko an kace abai te mun na ko fona mu ayu ya tun tun ya bilu bala ko tuma ya mun somoro lo ko re nan ba bi tun kien ga ko ya ko so ne re ko ya ko mer sa ko ya nun tun saba ya mo biga ya ya mun ni ko an tanji ke tuma ta ya fa a ko le mun ba bi tun ni ga me ko mbe ne ari bi mi han tun tun sa ayi mun ni nan tan ari bi nafa ari bi go ju ya ki bi bangal wakko be ni muhammad ya ki bi bangal wakko be ni ya ti ne ni nga tun to on du ma ni yo on so ro do wona ma da ko sheo so ko fa ba ne wala ko fa ba ne ra pase wakat ma ko ya kada ni nga sare ni nga be ni nga su pase hiye te alawa ye lam ti e moy bangal be lam ti ye saba ya bi ye ti ti le wala ti le ti o mu ye wajib ko ni adin bi fa ti be wa ha be le bi fo mo ta le sara ko na ya ke je fo yi shu ni shu se so ore wala fo yin yin ko ba yin yin ko ba so ore ni mi la han dia ko ba sa da bi shu ba la yam ti hana ye ti ner fa bi ho me fa mi ko ko nya ke ni gi ni ya ko ba sa da bi shu ba na ma sara ana yi to ko to ngo la don ni ti ya ko ko zo la yore so ni wana ma ti dine ya yu re fo nan tu ko ra ka re yi ba lu hawa wan ka ta mo so ro do ayi sunne nan di kinni ko mi dana ko wa aya sara ko hinya ke je fo yi shumi yi yinga hakke ko hinya ko ko won shumoro do ko don sa hakka ko na taba
da tinir fane kamenga ala kumoro mbuniyo tipaye tiya zakade wani kema azakade zene ayu ko ha di da mala nem tiya kumni ko wonda to tuma da nabi am sallallahu alaihi wasallam nabi am sallallahu alaihi wasallam tuma me sahab sa me na mbiya to binga biya me tuma na won tuma bore wa kaza da ne ni jime wonna amma tiya ne ni tiya to kumta so ni nabi am sallallahu alaihi wasallam ban fa ya ha me tumpum kanga won tuma ro bo re la hiye la nem tiya tumpo ren to yida yara kare yi da kare yi kumana fa mi sunne halewun to yawu sunne ne ba galon ko fe ne ne nabi sallallahu alaihi wasallam tunda yara ka fila yi wala da kar fila yi ya wato bai nabi ko ko tilo ha wan kata to ya sunan to yi da ya fo na yo ba fo na yo ba ti ha mi kemi ko ye da ne ko tara ba mi amne mun sunara ko ha na yo wa ka dinga ya fo nan to mu salamin da fo ha ye da mi ko ha yo na yo wa wakati ni ngawati ni kemi ko mi be so ko seka ni ko bala to into ho ko bi ije muwa mi pilal mun sumura ko ko den ku salame da fo yawan yin logo ko commerce ga yin logo service ga ta ya fonctionnaire bala yin le ko kum ji ga at point ku saba mun sumura do ko don ya yele ya yuri yuri ni li dan fa ko ti ko to wende mun na sumuro ni tumba ma ni to ta sumba ma ne ta ba mun sumura do ko ba ro ko be ne mun ti ben ya yele men ga an to nda ti ya sunnun woni inda duke yida ayi da wabo wara kwaza fara ton mi kuro raka da misa wabane don sa haka ko da tunan mi ran ko do wanda man di da fasiya sun wanda yoro di da fatima tiya nabi sallallahu alaihi wasallam yele ta sin yi ko mi nabi sallallahu alaihi wasallam ne da baya ayare yin mi la ko mi ma ne ko mi dike ku yi no mu biza tiya tiyare wanda mi ran ti tiyare ti a tiyare da fa mun nan ko to wannan tuna na fa ne tiyare wan tiyan ta mun na bayare wala tiyan ta mun nabi sallallahu alaihi wasallam hadisi bai sababun naftun do tunika da tuni na fane da alkiyoma don wannan bone din da mai fatima ne bi shi da zai tunda ke kuma ko da ba ni banga ne bi shi mai na basinge bi ba mai morma shinge tin wannan sumara kore ba mun na kowa tunika da lare mun sakara ro kore mun na mi na binga da yala da kwanta kuwa la in shakartu la azidannakum han shi ba mun na ba uban mun nan ba zame nan fa ta mi ubane labe nan cikin ban ci hin nemo ne mu a bitun ne fa a dan yi mun nama mun na men ne ran mu sa hakan wa da ta mun nan ne mara mu me ara da barku so ko mun nan tuna son ci ko barka mun ki tiri ne mi ji na yi barku ru zame ne so ba ma ton ma ne ni ga ko ton ya ga do ko ton ne na wa ko ton mu ji ko ton ne yi bila la bi dan sa hakan wa mun nan su ni barku so ya barka ku mu na yi le tun ha ma na tare yi ga mun shi mura kore ayi ta na bane tun do a she ka ne tun do ne mun sa kara do kore don mun ayi rum kore don ba ha ji ga fa sa so da ma ngon to sa ko mun na mura yi so ne do an to ji ni ga ne ya yi mun ne ga da shi ta na ko mun na tun za ra ne shi ta na wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi assalamu alaikum wa rahmatullahi.